muna gabatar muku da shahararren web series ɗinmu mai suna Mu'amala, wanda za mu dinga kawo muku shi a duk ranar Laraba. Kada ku sake a baku labari, mazaukar zai YouTube channel ku rubuta Esclaver TV, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Muna tare da ku masoya. Bala ba a yin ta ɓoye sai ta fito fili.